DJ, get that music to dance to that beat. Nagode, thank you. Mr. Lekki on the beat. Abuja, kuna nan kuwa? Kuna nan? Nigeria! Nigeria! Mai girma shugaban kasa, President Muhammadu Buhari, Executive Governor na Kogi, Ministoci, Chairman na party na Abuja, da sauran shugabannin party, matasa kuna nan, matasa kuna nan, ina mai matukar farin ciki da Allah Ubangiji ya kawo mu wannan rana don mu zo mu bayyana abubuwan da muka yi maku alkawali za mu yi, kuma mun aiwatar da su, kun amince a kan cewa mun yi su. Abubuwa guda uku Baba Buhari ya yi maku alkawali, ya ce za a kawo taro a ƙasar nan. Shekara hudun da ya wuce wannan taron da ba za mu yi yinta ba, amma dalilin matakan da Baba Buhari ya ɗauka, muna wannan taron a yau. Matasa, me za mu cewa Baba Buhari? Me za mu cewa Baba Buhari? Na biyu, ya ce zai kawo bunƙasa arziki a ƙasar nan. Ya kawo shi? An gyara hanyoyi, banda haka Abuja kun taɓa ganin jirgin ƙasa banda a zamanin Baba Buhari? Da dama abubuwa za su zo. Ya ce za a yi faɗa kuma da mutanen da suke zalantar mu.
an dauki matakin wannan yanzu ma buya suke yi matasa ku saurara duk abin da baba Buhari yake yi a kasar nan domin ku ne shi Allah ya rige ya yi mar ya yi gwamna ya yi yakin Biafra ya zo ya yi ministan mai ya zo ya yi shugaban kasa Allah Ubangiji ya dawo da shi kuma ya yi president ba abin da yake nema yanzu sai godiya ga Allah duk abin da yake yi a kasar nan yanzu domin mu ne don a gyara rayuwar matasan kasar nan Najeriya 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 APC APC ranar 16 Asabar duk mutanen Abuja za ku fitar da kwanku da kwarkwatanku don a zabi baba Buhari a president a zabi Jisalo a senator a zabe members na House of Reps namu APC daga sama har kasa APC daga sama har kasa daga kasa har sama ina maku godiya a cikin karanci lokaci kun fito da yawan ku haka muna so mu tabbatar maku zabe mun rige mun ci zabe mun rige mun ci muna jira ne don Allah ya rige ya rubuta mana mun ci zabe muna jira ne kawai mu bayyana shi a cikin ranar sa'ati don haka kar ku yarda za a zo maku da tsokana kar ku yarda da maganan tsokana in kana rike da kwai dan an zo an neme ka da fada za ka ajiye kwanka ka tabbatar ka kare kwanka namu babu fada mu jefa mu tare mu kasa mu tabbatar an hirga Najeriya Najeriya na gode maku Allah saka mana da alheri thank you very much when I called on the youth I didn't remember that the youngest governor the governor of Kogi state is here so they demand that you say a word or two so let's have our governor of Kogi before we proceed, just address us very, very briefly, sir. Yayabelo. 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 Yaya. Awa elowa banki yaya Awa elowa banki yaya Kogi lawa elowa banki yaya Kogi lawa elowa banki APC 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 Your Excellency The President of the Federal Republic of Nigeria President Muhammadu Buhari GCFR The Honorable Minister for FCT and all other members of the Federal Executive Council here present, the Secretary to the Government of the Federation, all the Senators, members of the National Assembly here present, all our National Working Committee members, the Director General, Presidential Campaign Council, ably represented, all our party faithful, the state party chairman of FCT,